ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim a wasu sun yi amfani da wannan daman sun yi maganganu masu nauyi wanda yan uwa ko da ma yan uwa ba su ce ba, ni ma din ra'ayi na kenan cewa lalle wanda suka yi wannan maganganun dole ɗayan abu biyu, babu na uku. Na ukun shine a bar su da Allah kuma a je wajen shari'a, duk za a biyun tare, shine na ukun. Majmu'ul isnaini huwa thalithu. Na farkon shine su fito da abin da suka ce suna da shi din, su fito da shi su nuna wa duniya. Idan ba haka ba to su janya maganan, su ce kuskure suka yi, mantuwa suka yi, sahau ne ya kama su, ba su labari aka yi ba su dauka, sun dauka gaskiya ne wanda ya faɗa masu, duk abin da za su faɗa dai na uzuri su ba da uzuri, su janya magana da suka yi din. Idan ba ɗayan wannan to an bar su da Allah a tsakanin wannan bawa da Allah, kuma masu haƙƙi za su tafi kotu. Abin da ya sa aka ce an bari da Allah shine ba dole in an je kotu kila zai dinga ɗaukan lokaci, kila za a shekara ɗaya biyu, kila Allahu alam, kuma mu ba san mu bane mu tsaya a kotu tare da kowa a duniya, kotun ɗan adam, wallahi ba abin da muke so bane. Amma da yake ya shafi addinin al'umma, ya shafi al'umma, ya wuce matsalan mutum ɗaya, matsala ce ta al'umma. To watan na ce matsala ta al'umma, watan wa za mu yadda da shi mu karɓi addinin mu daga wajensa. Idan yana fitowa yana ce mana a yaƙi waɗannan mutane misali, ko yana faɗa da su amma yana komawa ta baya yana ba su kariya, to wannan ba za mu karɓi addinin mu a wajensa ba, ha'ini ne. Ko idan zai tsaya ya ce mana wallahi tallahi ya yi kaza kaza kaza, ina da hujja, ina da shi yana wajena, kuma ya ƙi fitowa da shi, to wannan ba za mu karɓi addinin mu a wajensa ba. Ko matsala ce ta, ba matsalan kungiya ba ne yadda wasu ke maidawa, yan kungiya kaza da yan kungiya kaza, wallahi ba su da alaka da wannan. Matsala ce dan waɗannan abubuwan da suka faru sun ƙara fahimtar da mu cewa shi gaskiya yana nan tare da mutane a ko'ina. Za a sami mai gaskiya cikin kowace jama'a, za a sami mara gaskiya cikin kowace jama'a. Don haka maganar da muke yawan faɗi na alfirkatun najiya, cewa ba wata kungiya ce mai rijista mai adireshi ko mai alamun membobi iri kaza ba, jama'a ne cikin kowace tawa'if na musulunci, suna nan wanda suke neman gaskiya duk inda take su yi riko da ita, su ne wannan alfirkatun najiyar. To wannan kwanakin nan mun ƙara fahimtar wannan, yadda za a ga kamar abubuwa da yawa na saɓani da abubuwa musamman a social media suna faruwa, amma a hakika a ƙarƙashin ƙasa kuma suna ƙarfafan komawan haɗuwan al'umma ne akan abin da shi ne daidai. Domin gaskiyan magana da yawa daga malamai, don in adalci, da yawa daga malamai wanda suke tare da mai wancan magana a fahimta ɗaya, da yawa daga cikinsu, da yawa daga manyan malamai sun kira ni a waya, wasunsu sun yi magana ya iso gare ni na barrantansu daga irin wannan aikin, na barrantansu da damuwansu. Saboda haka ma'ana suna tare da gaskiya inda suka same ta, ba don suna tare da ni ba a fahimta ta. Akwai wanda ya gaya min a cikinsu, duk da bambanci na da kai a cikin fahimta, amma gaskiya sunanta gaskiya. Da saboda haka lallai za mu yi wannan. Sannan ƙarin abin da za mu yi har yanzu, mun nemi kafofin sadarwa su mana retrieving, don an ce an yi maganganu na ko wayata kuma sanannu ne, to wayoyin nawa za su yi mana retrieving duk wayoyin da na yi a cikin wannan matsalar duka, kuma za mu yada wa duniya, za su fito mana da su, kuma za mu yada da yaddan waɗanda ne wayan da su. Ɗaya daga ciki har na nemi izini shi, don ni da mutum biyu kaɗai nake waya, ɗaya wani jagoran addini ne, ɗaya wani ɗan kasuwa ne. To ɗaya har na riga na nemi izininsa, da haka an riga an fara aikin retrieving ɗin, fitowa da shi daga kafan sadarwa ɗin, za a fito da magana da muka yi ɗin, kuma za a bar wa duniya, za a sakin wa duniya dukansu maganganun da na yi a kan wannan. ba babin kare kai ba ne wannan, kamar yadda na ce babin
al'umma ta san wa za ta ɗauki addininta matsala ce hassasa kwarai. Ina ganin wannan kujeran bata cancanci wanda zai wannan abin to bai cancanci wannan kujeran ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.